Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Har yanzu kar ku manta muna cikin littafin Durusun Luga na ɗaya, mun kusan gama shi kuma za mu yi darasi na 22. Ga masu sha'awar koyon Larabci za su iya mana magana domin mun sassa cikin tashar mu ta WhatsApp ko kuma su je su duba tashar mu ta Facebook ko kuma su yi mana magana mu sassa tashar mu ta Facebook ko kuma su duba tashar mu ta TikTok domin koyon Larabci cikin sauƙi insha Allahu. Yau za mu yi darasi na 22 a cikin littafin Durusun Luga. Malam ya fara cewa الدرس الثاني والعشرون درس 22 حامد طبيب. حامد likita ne, zaujatuhu mudarrisa, matar shi kuma malama ce, ismuha Amina, sunanta Amina. Hamid lahu arba'atu abana. Hamid yana da yara guda hudu, hum sune Hamza wa Usama wa Ahmad wa Ibrahim. Sune Hamza wa Usman da Usman wa Ahmad da Ahmad wa Ibrahim da Ibrahim. Ahmad wa Hamza ɗalibani. Ahmad da Hamza ɗalibai ne guda biyu. Ahmad ɗalibin mujtahidun. Hamza ɗalibi ne mai ƙoƙari wa Hamzatu Ahmad ɗalibin mujtahidu. Ahmad ɗalibi mai ƙoƙari wa Hamza ɗalibin kasalan. Shi kuma Hamza ɗalibi ne rago. Wa ƙala Yusuf. Yusuf ya ce indi khamsatu aqlam. Ni dinnan ina da alƙalama guda biyar. Haza qalamu ahmaru. Wannan jan alƙalami ne, wa haza qalamu azraq. Wannan kuma bulun alƙalami ne, wa haza qalamu akhdar. Ko wannan kuren alƙalami ne, wa haza qalamu aswad. Kuma wannan alƙalami ne baƙi. Wa haza qalamu asfar. Wannan alƙalami ne ruwan ɗorawa mai fatsi-fatsi. Qalat Zainabu. Zainab ta ce indi manadilun kathira. Ta ce ni dinnan ina da hankicin da yawa. Wa haza abyadu. Wannan fari ne, wa haza asfar. Wannan fatsa-fatsa ne, ma'ana mai ruwan rana ne. Wa haza ahmaru. Wannan ja ne, wa haza azraq. Wannan kuma blue ne. qalat laha Fatima. Fadima ta ce ita a indaki manadilun akhdar. A indaki mindilun akhdar. Shin a gurin kina da hankicin kore? Qalal sai ta ce la ma indi mindilun akhdar. A'a ni ba da hankicin kore. Qalat Talha. Talha ya ce indi mafatihun kathira. Ni din ina da mabuɗe da yawa. Haza miftahul gurfa. Ya ce wannan shine mabuɗin ɗaki. Wa haza miftahul haqiba. Wannan shine mabuɗin jaka. Wa haza miftahu sayyara. Shi wannan shine mabuɗin mota. Qala Sufyanu. Sufyanu ya ce fi baladina a cikin garinmu masajidun. Akwai masallaci da yawa. Wa madarisun kathira. Da kuma makarantu da yawa. Wa fanadiqun qalila. Da kuma hotel-hotel ‘yan kaɗan. A ha'ula'i a ɗibba. Ya ce shin wa'incan su ma wa'incan ha'ula'i wa'innan likitoci ne? La sai ce a hum mudarrisun. Ya ce a su malamai ne, wa hum ulama'ul kibarun, kuma su malamai ne manya. Insha Allah za mu tsaya nan gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.